Dauda ka huta, wani irin canji kuke so ku yi a jihar Kano? ADB alkhairi ingantawo a Ghana daidai. Ban gane ingantawo a Ghana daidai ba. Lissafin ya ba ku daidai. So amma wani wakilci za ku ba shi? Namu wakili na. So amma za ku yaƙar siyasa na san kuna shin wahala ko? Ba wahala gare mu. To na ji waƙa bata muku wahala, amma idan Malam Shaban Ibrahim Sharaɗa ya ci gwamnan jihar Kano aka hana shi aka ba wa 'yan jam'iyyar APC fa. Sai mu ta dama har da hanya. Mai girma gwamna Ganduje ba maka barazana akan shiganka cikin jiharsa na Kano ba? Ba wani mai kara tsorata ni. To amma ka iya noma ma kuwa? Noman damuna da rani. A bar maganar fassarar ka san ni ma na yi challenge din Shaban Malam Ibrahim Sharaɗa. Biyar da ka so ka fassara ni. Wani sako za ka banda kai wa al'ummar cikin jihar Kano? Talakawa ku kara kaimi. Yanzu kai baka tsoron Ganduje? Wani dogo da yayi. Mubarak Kunufen ya zagi Ganduje ya je gidan yari. Shi kuma Aminu ya zagi Aisha Buhari ya je gidan yari. Kai, gaskiya ba ruwana. Ni kai na tsoro.